To jama'a, yau kuma ga mu nan a wani dandali da ake ɗaukan wani shiri mai suna rigar aro. Abin da ya fi komai burgewa a wannan guri da ake ɗaukan shirin, kowa yana busy daga kan ma'aikata zuwa kan jarumai. Kowa yana gudanar da abin da alhaki ne a kansa ya yi. Wato shiri ne da ya samu kayan aiki na zamani da ma'aikata jajirtattu. Ga director da assistant director, crew, jarumai duka kowa ya mai da hankali akan abin da yake gabansa. Wannan shiri ne na musamman da yake faɗakarwa akan wani mutumi da iyalinsa da kuma yanayin yadda dukiyarsa yake tafiyar da shi. Za ku ga kowa nan ya mai da hankali, wannan kamar mai ɗaukan sound ɗin. Ga shi nan shi ma yana ta kula da kayan aikinsa, ga wato director, ga mai ɗaukan hoto, ga kuma can mai ɗaukan hoton mai motsi wato hoton bidiyo. Shiri ne da ya tara zakakuran ma'aikata. Za ku ga kowa akan aikinsa ya fi mai da hankali. Ga kayan aiki nan na musamman, ga kuma director yana bibiyan script saboda jarumai su tabbatar da abin da yake kai.